ai yanda garin ne ya bushe yau duk wanda na kama ya bani ko namiji ko mace yau ba mace ba namiji duk wanda ya shiga nuna ya bani. Yarinya. Ofisa ina wuni ina gajiya. Lafiya lau. Ya aikin? Lafiya kalau. Daga ina ka? Wallahi na je nan bayani na an so abu zan wuce gida. Amma kin san tun da aka min transfer na dawo nan unguwar ina dan lura da ke. What? Lokacin da na dawo nan sai na ga dan sati na ne dai kenan na dawo lokacin da na ga kaman baki kai haka fari ba. Gane ba ofisa. Gane baki gane ba dole lura da ke ba. Naga da kaman baka ce yanzu kin koma fara. What? Cewa dai wannan ciki na ko hata ta wace. Na ruwanka ofisa. Kin san a matsayina na ofisa mai lura da laifuffuka da kundin laifuffuka na Najeriya. Na kama ki da yunkurin kina 'yan Najeriya kina kokarin komawa 'yan kasan Amerika. Ina ruwanka ofisa. Naga cewa ne wannan fatar ta wace kuma kasa ta ba mu doka mai abin da muka dama. Ba abin da ya shafe ka. Ke dan ina binki hankali baki gani ba? To dan haka na kama ki doka dole ta aiki. Ka kama ni. Ba dole in kama ki ba. Ke 'yan Najeriya ce kina kokarin komawa 'yan Amerika? A'a. Wannan yi ne to a matsayina na ofisa mai lura da laifuffuka na kama ki. Ka kama ni. Dan haka mu je. Ba zan je ko ina ba wallahi ba abin da zan je. Ce na kama ki ce.